amma kai ka zo an kashe fiye da mutum 3,000 a Zaria a rana tsaka da daddare da an yi kowa na gani, ka ce kuma wai ai ku kuna nan a turba ahlus sunna wal jama'a. Wannan ita ce turba ahlus sunna wal jama'a? Shin idan ana yaƙi a Zamfara ana kashe mutane, ana yaƙi a Katsina, dan wallahi yaƙi ake, kashe mutane ake yi, sace mutane ake, wulaƙanta mutane ake, ana ƙona ƙauyuka, ana yi a Sokoto, ana yi a Kebbi, duk baka fito kai magana ba. A haka ne kake da awar ahlus sunna? A haka ne kake da awar kai amirul kai menene halifa ne na Tijjaniya? A wallahi babu wannan magana, san babu wannan magana. Ai wai a ce halifa na Tijjaniya yana zaune a gwari sai a kunna zikiri minti 5, la ilaha illallah la ilaha illallah, sai a kashe, sai kuma a kunna mata su dauki rame yayi wane ne wane ne wane ne. Mu halifar Tijjaniya kenan, ana gangi ana garaya, yan Daudu na rawa. Haba ai ya kamata mutane su yi makansu adalci, ya kamata mutane su san wane ne ya cancanta ya zama shugaban mutane. Ka je Ghana, Shosha Rubutu, Allah ya ji kanshi, Allah ya kara mai tsawon rai, bai rasu ba, yana nan Shosha Rubutu, Allah ya kara mai tsawon rai, Allah kuma ya kara mishi lafiya. Duk in ya samu wani abu na duniya sai ya ce a je a gina wata makaranta ko wani masallaci ko wani institution. A Kano, Shehu Malam Isa Karabiu da ya zama halifa na Tijjaniya a Kano ya gina At-Tanzil University, tana nan. Ya gina gida 60 na mahaddatan Alkur'ani, gidajen suna nan. Ya gina masallacin kofan mata, Jami'u Shehu Tijjani a kofan mata, yana nan. Sarkin Kano Malam Abdullahi Bayero duk abin da yake da shi ya tattara yasa aka gina masallacin Juma'a na Kano, wanda shine har yanzu tun 1930s nake gani ko 40s aka yi masallacin. Shi yadda zai tafi aikin haji ya bi ta Sudan, ya ga School of Arabic Studies a can, ya dauko ya kawo ta Kano. To kai halifan Tijjaniya a yanzu da kake ma'anan halifan Tijjaniya, kake kiran ka halifan Tijjaniya, dan Allah don Annabi me kai ma marayu, me kai ma almajirai? Amma kai kullun kai magana ka bara ba mu san bara, a daina bara, amma kana da arziki, kana da sanadi da za a yi makarantu wanda za a ci gaba da karatun tsangaya a dauke ɗawainiyar su, ko ba shi da shi? To duk baka yi wannan ba, sai magana akan kaza. A Tijjaniyar ma wallahi mutane su sani ba wani shiri da suke da shi da tsohon gwamnan na Kaduna Nasiru Rufa'i. Shirinsu shine 2027 yana so a samu ɗan takara daga kudu, shi Nasiru daga arewa, ya amfani da 'yan Tijjaniya. Shirin shi kenan, ba wani abin da ya wuce wannan. To wai za a mutu 'yan Tijjaniya ID card, za a yi muƙaddamai ID card, za a yi kaza za a yi kaza. Kuɗin da ka kashe ka bayar ka dawo sarauta, me yasa baka taimaki gidajen shehune da suke Kano da abubuwan da za su ɗauki ɗawainiya ba? Abin da ya kamata a yi kenan. Yanzu bai kamata a ce yau Tijjaniya akwai gidan TV, akwai gidan rediyo, akwai abubuwa ba? Bai kamata ba? A ringa ɗaukan karatun waɗanda yake musakkafun irin su Professor Ibrahim Makari, irin su Sheikh Sharu Ibrahim Sale, irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, irinsu waɗanda malamai ne sosai an sani. Ba wai a ɗauki karatun wanda za su nuna shiririta ba, a nuna mutane ina Tijjaniyar ta gaskiya take. Amma fa duk baka yi wannan ba, duk baka yi wannan ba. Malam Ibrahim Makari ya zo ya buɗe wannan gidan tibin da ƙyar, ya haɗa wannan ya yi iya ƙoƙarin shi, aka buɗe Al-Minhaj. Aka ce a ɗan ringa sai da siyan kati ma 'yan uwa su siya, saboda babu ba a siya ba. To baka taimaki gidan tibin ba, ya mutu, ka zama kuma kai ne halifan Tijjaniya? Halifancin Tijjaniya ba wai rawani bane, kawai ka zo ka sa alkyabba, ba shi bane halifancin Tijjaniya. Ka yi abu na alheri, ka yi abin da za a ci gaba, shine ma'ana za ka zamanto halifan Tijjaniya. An gane Hausa? Yawwa, to saboda haka wannan shine gaskiya. Akwai sarakunan da ba musulmi ba, amma suna kiyaye dokokin da ya kamata sarakunan musulmi su koya wa mutane. Na faɗa abin da ya faru a Malam Abdullahi Bayero ko za a yi layya, ya ce Allah bai hore mai ba. A nan Kaduna akwai wani sarki da aka yi Malam Tagwai Sambo, ina ganin kamar ma yana na haizu ko, ina ganin kamar Malam Tagwai Sambo yana nan, ya dai tsufa sosai. Shi ne ina ganin Chief of Kabora ne ko Chief of Jaba ne, na manta, ko Chief of Marwa, na manta dai. Sarki ne ba musulmi ba, ya taba zuwa gidan wani gwamna, wallahi gwamnan da bakin shi ke ban labari, da ya je ya gan shi ya rako shi ya shiga mota ta ki tashi sai da aka tura. Wallahi
gwamnan ya iya kokarin abin da zai na aka a sake mai mota ko kaza shi ba nan yake so ba, mutanen shi yake so a taimaka. Maimakon a sai mai mota a yi kaza, saboda Allah wannan ba shi bane ɗabi'an da ya kamata a ce sarki musulmi yayi? Saboda Allah fa. Saddauna Samadu Bello, Allah ya ji kanshi, Allah ya kara mishi haske a kabarinsa, sanda ya rasu ba shi da gida duk duniya banda ina ganin gidan shi ko a Sakkwata ne, ina tsammanin ko a Raba. Bai da komai, ba shi da komai aljihun shi. Janar Murtala ya rasu abin da yake da shi naira 20, shugaban ƙasa naira 20.